on the beat. Zahiri da bani nisan ki ne a zuciya. Zahiri da bani nisan ki ne a zuciya. Rabbana da kai nake fara baitukan yabo, so nake ka bani baitukan yin ta zuzubo. Rabbana mara adadi a wurin Muhammadu Hamidi kuma murshidi, sayyidin wujudi ka'idi kakan mahdi, sanadi na widil widadi hairul anbiya. Zahiri da batini sarki ne a zuciya. Shurafa'u as-sahabu tilasta yan gaida ku, Abakar, Umar, Usman sam baya ku. Kaga kowa yana tawato sin da ku, Ali ne agwai yake mai kasa akwai shirya. Auliya safinatin naja ku kuka tsarkake, zuciyar da babu Allah ciki kuka dandake. Abun farin zuciya, indai da kai a yashe na wuce shan wuya. Amma ɗalibar ni gunka kari da na waiwaya, shehu alfilati a ƙara wanken zuciya. Zahiri da batini sarki ne a zuciya. Sallamar isa nake yi wurin asali isa, a cikin ta so na yi miki mugulisa. Assalamu ala ruhin nabi na tausasa, zuciya ta so take ta yaban kiki tausaya. Fatima komai na gani yana tuno min kadarin ki ne, jalala na yi manta jadidin san ki ne. Sai in ji ga kikin bayyana aidaniya, kuma gashi bai ko ina ta mamaya. Yayin jaban da suka tange zuciya. Fatima sanki ne yake sarrafa ni kowane lokaci, yakini da nai da ke da daban tabbaci. Ina tare da ni sayyada duk lokaci, yanzu ma kan jiki na kewaye sidiya. Zahiri da batini sarki ne a zuciya. Ba makawa sayyada san kishi zai ajali, ki duba rubutun da nai ke ce wasali, ki karanta fadar sayyadina Ali, domin yayi shaidar son ku da ke yayi mamiya. Zahiri da batini sarki ne a zuciya. Ya Fatima mukarrama, ya alima, ya kashifa ki laddafa na ran kwafa. Ya nizara kubura sa'in tira, cikin masoyan kisa in zama lamba.